Dan jarida ba Allah ya isa nema gwamna ba. In kuma akwai inda na fito na ce London ta ce Allah ya isa wa mai girma gwamna dan ya Rasulullahi a fito min da wannan bidiyo ni ma yana nema. Na dai tashi cikin bacin rai mun fito muna kuka bisa abin nan da ya faru. In gwamna ya san da wannan abun ko kuma gwamna idan nan gaba ya dawo ya shirya da jagora duk sai ya tsine masa albarka ya fita da su. Maganan kuma kuɗi da yake turo yara yake cewa wai in dawo da kuɗi na cinye kuɗi ya zo ya karɓe shi ya zo ya dawo da su suna kwance cikin account ina ba zan ba da wannan kuɗi ba. Abin da ya turo ma London naira miliyan 4 ya turo min da 830 gashi nan ina da komai. Mutum ɗaya ce ta fito ta maganan cewa wai in fito masa da inda kuɗin sa yake wannan kuɗi kuma ba mata da hurumi a cikin shi. Na farko ba a kungiya ta take ba mun riga mun kore ta tintini. Assalamu alaikum, sunana Shafa'atu Ahmad wanda aka fi sani da London B Kwankwasiya Amana. To, London B ga wata takaddama da ta taso musamman tsakaninki da wasu da har ta kai ga ana zargin ki akan wasu kuɗaɗe. Menene gaskiyar wannan zargi? To, wannan kuɗaɗe dai da ake maganan cewa London ta ci kuɗi ko menene to duk magana ma ba haka take ba. Amma tunda an zo wannan ƙadamin an zo kan maganan cewa na ci kuɗi to komai nawa yana nan a rubuce kuma ina da shaidun haka. Kuɗi ne mai girma gwamna ya sa a bamu kuɗi za mu shiga ayyukan da muka saba yi za mu shiga ƙauyuka kan mu je mu wayar musu da kai akan abubuwan da ƙungiyar mu take kowa ya san abin da Kwankwasiya Ladies Forum take yi ba ma a yanzu ba tun kafin a kafa gwamnatin nan. Kowa ya san abin da muke yi to sai muka zo muka yi magana wani kwamishina ya same ni kan cewa yana so ya taimake ni amma idan ya taimake ni shi din in taimake 'yan kungiyata sai na ce mai ba damuwa ya ce zan je in rubuto takarda in kawo mai shi zai je ya kai wa mai girma gwamna wannan takarda. Na ce mai to wannan kwamishina ne ba sai na kama suna ba amma in lokaci yayi zan kama suna saboda bana jin tsoro in dai akan gaskiya na ne bana jin tsoron ko ma wane ne shi. A lokacin yasa na rubuta takarda na wuce na je na kai har office a office din shi ma aka rubuta takardar nan Amin ana rubuta takardar nan da fara a takarda an sa miliyan 10 sai ya fara faɗa ya ce dan me za a sa miliyan 10 a sa miliyan 15 aka sa miliyan 15 na yi signing tun da dama takardar nan da leta heading din mu muka je muka bada ne signing ne komai yace in Allah ya da za a kira ni to ni. To yayin da ake wannan tone-tone London B menene matsayinki a wannan kungiya ta matan Kwankwasiya? Ina kai ka karshe ne kan maganan wannan kuɗi saboda wannan maganan kuɗi shi nike so in gama fallasa shi. Ya ce a rubuto mutane 30 na rubuta sunan mutane 30 da na kai mai tunda ya gana mai da abin serious sai ya nuna min cewa shi gaskiya ba ya ma fasa shi fa samina zai yi mana da wannan kuɗi. Na ce ni ba zan yarda da wani samina ba gaskiya a bamu kuɗin mu je mu shiga ayyukan ƙauye da tunda mai girma gwamna ga abin da ya ce ai da kuɗi. A haka ya sa hali ya ce wai ai ya canza takarda ba haka ya kai wa gwamna ba. Na ce mai to babu damuwa sai na wuce ina wucewa bayan kwana biyu na riga na gaya ma yan kungiya cewa kowa zaka kira yanzu a kungiya ta Ladies Forum sai ta gaya maka cewa na gaya musu cewa za mu fita ayyuka kuma sai sun gaya ma cewa na ce za a empowerment. Bacin na gama wannan bayan kwana biyu abin duniya ya ishe ni naga alamun yana so ya hallake kuɗi sai aka bani shawara da naje na samu wa'insu yan uwana nake ga masu kace to in je office din SSG ba a irin wannan in je in ga mai diyan da aka yi naje ko alhamdulillah naje na samu mai girma SSG naje na ce mai kaji yanda aka yi yace min to ba damuwa ina kwafi din takarda na mika mishi kwafi din takarda ya karba kwafi din takarda ya wuce sai yace bayan kwana biyu za su kira shi za su ji ta bakin shi nace to bayan kwana biyu ko aka kira ni ashe an ce mashi ya bamu wannan kuɗin ne ya ce wai shi ko ya bamu kuɗin nan gaskiya shi wai an ko za mu je mu yi waye shi samina na ce to mu fa an riga a mana samina namu na yan TikTok ban san wata samina za a ƙara yi ba mu dai a bamu kuɗin mu SSG ya sa baki ya ce a sakin mana kuɗin mu je mu yi abin da za mu yi da kuɗin nan ko me za mu je mu yi ba ruwan shi ya je ya kyale mu je mu yi abin da za mu yi da kuɗin mu tunda ai mu muka request kuma akan cewa za mu yi aikin gwamnati ne duk abin da muka je muka yi in zo in kawo mishi da report ya ce in dawo mai da report din abin da muka yi na ce mai duba damuwa bayan na wuce na tafi bayan kwana biyu sai na ɗauka takarda na wuce na je na kai Ministry of Local Government akan za mu fara shiga ƙauyuka kaga dole sai an sa halima ne inda za mu shiga haka ne ko ba haka ba dan jarida aka zo aka gama wannan da aka gama
na bi nan security na je na kai musu katin gaita akan muna so za mu fara shiga ƙauyuka a bamu security a bamu kaza a lokacin kenan. Yanzu haka ina da sama da riga 100 wanda muka bugo za mu shiga ayyukan mai girma gwamna a kan wannan kuɗi. Tunda da ya tashi ma turo wannan kuɗi a cikin kuɗin na miliyan 11 abinda ya turo ma London naira miliyan 4 ya turo min da 830 gashi nan ina da komai naira miliyan 4,830 ya turo min. Kuma ko da ya turo min kuɗin nan ban ce komai ba na ansa wannan kuɗi hannu bibi ya shige cikin account ina. Ko da ya shige cikin account ina kuma na ce to in Allah ya kai mu ranar Monday na gaya wa 'yan kungiya ne list ɗinsu gabaki ɗaya na ce za mu fara shiga ƙauyuka sai mun shiga 44 local government mun je mun yi aikin da zami. Amma London to ana cikin wannan abin ana ciki ana tsaya kaje ana gobe za mu fara shiga wannan ƙauye wannan abin ya zo ya faru. Amma ba wai mun sa cewa din ya faru ba za mu shiga ba, za mu shiga cikin ƙauye kuma za mu yi aikin mu. Maganan kuma kuɗi da yake turo yara yake cewa wai in dawo da kuɗi na cinye kuɗi ya zo ya karɓe shi ya zo ya dawo da su suna kwance cikin account ina ba zan ba da wannan kuɗi ba. To London B ga zarge-zarge da ake ta yi akan waɗannan kuɗi shin ke menene ma matsayinki a wannan ƙungiya? To ni mecece matsayina a wannan kungiya? Ai ni ce mai kamfanin wannan kungiya. Saboda kowa ni na sa ta a cikin wannan kungiya kuma tsakanina da wa'annan yara akwai mutunci, akwai halacci saboda kuma ba ma zan faɗa sauran ba dai. To gashi su suke fitowa suna zargin ki da cewa an sa miki wannan kuɗi ga baki ɗaya ke kuma ga batutuwan da kike yi a kai wanda mutum ɗaya ce ta fito ta maganan cewa an wai in fito musu da inda kuɗin sa yake wannan kuɗi kuma ba mata da hurumi a cikin shi in ma kuɗi ma za ta ci shi to ba ta da hurumi. Na farko ba a kungiya ta take ba mun riga mun kore ta tintini yau kusan sati ɗaya kenan da muka kore ta a cikin kungiya. Ba ta da wannan hurumi. Na ji sun fito sun yi suratai an tura ta ta ce wai an sauke ni wai ita ce wai vice ina ni ƙarya take. Duk a cikin kungiya na ba wanda na yadda na ba mu wa mukami. Ni ce ciya lady ni ce komai da komai babu wata mai mukami ba wai din na rike gaba ki ɗaya ne handama da baba kere ba saboda wa'insu dalilai ai ba yanzu na fara kungiya ba. To ita mecece alakar ku kenan da ita? A'a alaka ta da ita ma dai da an dan shige da fita amma ko da ta shige da fitan nan ai duk bata kai mu ba yarinya ta ce ni kuma na janyo ta zo ta ci arziki har Allah ya sa da za a mun mukami ni na dau sunanta da tura sunanta da ita da Sani manaja wanda yake a yanzu SSR ne na anti corruption ni na tura sunan su aka yi musu wannan me yake da suna aka yi musu wannan mukami to ban dai san me yake damun sa ba a wannan abu amma ita ba ta cikin kungiya ta ita wacce ta fito ta ce wai ta wai London wai a wai kungiyar Kwankwasiya Ladies Forum to ai ni ban taba majin inda aka kore mai kamfani wai daga kamfanin sa ba. To London B a baya an jiki a gidan injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso musamman a da ya tara na karɓar shahadar ku. An ji kina Allah ya isa ga gwamnan Kano Abba kuma gashi zuwa yanzu ga wannan sakamako da ya same ki shin ina muku dan jarida ba Allah ya isa ne ma gwamna ba. In kuma akwai inda na fito na ce London ta ce Allah ya isa wa mai girma gwamna dan ya Rasulullahi a fito min da wannan bidiyo ni ma yana nema. Na dai tashi cikin bacin rai mun fito muna kuka bisa abin nan da ya faru. Da na tashi cewa ne Allah ya isa gwagwarmayan da muka yi ba mu yafe ba. To kuma kaga Allah ya isa ai ni naga Allah isasshe ne kuma Allah shi zai isar ma kowa da kowa duk wanda ya ga kamar an zalunce shi. Wannan babin kalman zagi tsakanina da mai girma gwamna wa'insu ne yan takurici cikon banci su suke zuwa suke haddasa rutan abun. Suna dama ni ne na tsare masa rawan gaban hantsi a wannan gida na gwamnati inda kowa ya ga ya ce London B Kwankwasiya yar Kaduna to ni ne na tsare musu wannan guri. Dalilin da yasa kenan suka juya magana suka ce na zage gwamna amma ni duk wanda ya ce min na zage gwamna ni ma tsakanina da shi wallahi ban yafi ba saboda ban zage gwamna ba tarbiyata ba ta nuna min da cewa in zage babba ba amma ba damuwa. To zuwa yanzu menene sakon London B musamman akan wannan takaddama da take faruwa? To sakona da shi shine na ƙarshe zan ƙara kira wa 'yan uwana 'yan gwagwarmaya 'yan Kwankwasiya da kowa ya ci gaba da riƙe bakin shi. Din ba zai taɓa yiwuwa a samu wa'insu 'yan iska wa'insu 'yan tasha marasa kunya ba saboda sun ga gwamnati tana yi da su zo suna zagin jagora. Wallahi ni Shafa'atu ba zan ɗauka ba. Inda na masa shiru yanzu ba zan musu shiru ba. Ni ba zan ɗauka ba ina kira ga su daina zuwa suna wa'innan suratan don wannan abun ma ba abun burgewa bane wallahi in gwamna ya san da wannan abun ko kuma gwamna idan nan gaba ya dawo ya shirya da jagora duk sai ya tsine masa albarka ya fita da su. Saboda haka kowa
ya hankalta ya rike bakin shi. Kar ka sake ka zage mai girma jagora, kar ka sake kuma ka fito ka zage gwamna.